Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Lamarin rayuwar da an ce a wanke hannu. You know, Corona is very dangerous, very tragic, nada hatsari. Na san yanzu kasan Corona nada hatsari. Corona na kashewa. This is not funny. So brother, why you no stay at home, my brother? Tell me. I say why you no stay at home, my sister? Tell me. Stay at home, my brother. Stay at home. Stay at home, my sister. Stay at home. You know good. Data ka wanke ne? Stay safe. Alwala kake? Stay safe. Ba ka ake babai no. Ban. Dare? Ta aka stay safe, stay at home. Haka ake. Ba wai alwala ake ba hannu kawai ake. Ba alwala hannu ake. I want to know a zona a guitar, stay home, stay at home.